Kina ji na? Ina jin ka. Ni a duniya gabaki daya ba abin da nake so babu kuma abin da nake farin ciki in samu irin daga kwanciyar hankalin yata. Domin ita ce kwanciyar hankalina. Duk abin da na mallaka a rayuwata ba su kai darajar wannan yarinyar ba. Gashi duk abin da ka tara gashi zai tafi akan biyan bukatar yakka. Haka kika ce? Haka na ce, Alhaji Bubar, saboda na sha gaya maka ya mace tana da daraja. Babu abin da ya fi daga min hankali yanda Alhaji Buba gaba ɗaya ta tare kuɗin da na mallaka ya tafi da su. Mahaifina ya zo ya kwanta rashin lafiya ya rasu. Mahaifiyata ma ta zo ta kwanta rashin lafiya ta rasu. Duk a dalilin Alhaji Buba. Kuma fa duka kuɗin nan nawa ne. Habiba. Wato watakila Allah ne ya matsa bakinki yanzu kika zo kika gaya mu. Watakila Allah ne ya sa kika gano halin da kike ciki. Amma ni tun da na gan ku da shi ni na san za a yi haka. Na yi ƙoƙarin in shaida miki na ji tsoro. Menene tsoro? Ina iya gaya miki cewa ki hankali da shi ke kuma ki zagaya ki gaya masa ki ce ai na ce kaza kaza. Ki shiga okay. Mace? Ai halinku ne. Yo so nawa zaka gaya mace cikin wani tashin hankalin da kana so ka gaya mata ka ce ka jawo hankalinta amma kana jin tsoron kana ta gunza ta je ta fisa masa. To ni dai dan Allah yanzu ka taimaka min ka same shi ku yi magana da shi. Ni ko ban samu gaba ɗaya ba, ko rabi na samu ya kama. Tattayar mace yin halinku na mata ne ban sani ba? To ke naki ma da sauki. Mahaifina fa ya mutu ta dalilinsa. Mahaifiyata ma ta zo ta rasu ta dalilinsa. Sannan ka ce nawa da sauki? Abin da ya miki ba? Hop. Yo ai gara ke iyayenki ne ma suka rasu ke kin san da su kun rabu da su shikenan sai rike ta musu addu'a ko? To akwai yadda ya auna ta Libya. Ya ce mata daga can za ta tsallaka turai za ta je Spain, za su yi Spain za ta samu kuɗi za ta samu aiki waye-waye daga Libya. Saka auna ta a jirgin ruwa irin ba ma jirgin ruwan kirki ba. Haka suka auna cikin teku ya zuwa yanzu zancen nan da nake miki ba a sani ba. Ita ba ta Spain ba ta Libya ba ta Niger ba ta ƙasar nan. Mahaifinta shi bai mutum ba amma yana nan kullum kuka iki dare da rana safe da yamma idanun gaba ɗaya har sun tsiyaye ya makance. Kwanakin ba ma da aka ji a labaran duniya cewa wasu 'yan matan Najeriya guda nawa ne a wannan ita wannan tekun ta turai ta Spain din sun nutse a cikin ruwa. Aka ce wajen guda nawa ne sun mutu. 'Ya'yan suka rasa yadda za a yi su gaya uban aiko da ya ji sai kuka. Ba ga ke yanki su yi musu mutum ma kin ma san cewa sun mutum ke yanzu addu'a zaki musu. To wallahi akwai lokacin da ya tura ni Lagos na ji na samu wasu kuɗi ina jin abin da na sayar da shi naira 30,000 na karba shi ma saboda ina son sayayya ne a lokacin. Amma ai a jirgi kika tafi kin sha AC kuma kin ci bankin jirgi. Alƙur'an da rashin imaninsa ya tashi ya san a mota zai tura ki motan ma irin motar nan ta Dangote. Kuma a Lagos din ma ai dawowa kika da bara kika kare can. Shi in da fa tsefa ya zara abin da zai zari ya zara yan kudin shikenan fa. Na jin ya fara fuskar nan taki ce ta sanya ma har yanzu ma yake ta ƙara lallaba ki dai saboda yana ganin akwai sauran abincin sa a gaba. To ni yanzu nan kin gaya min ne da niyyar in kwato miki kudin ki ya duki yake da take hannunsa ko kome? Ni yanzu tunda dai naga abokinka ne tun na yarinta shi yasa na kira ka dan Allah ka daure kai mishi magana. Ni ba ma sai na samu gaba ɗaya abin da nake da shi a gurin shi ba ko rabi na samu. To ni ban miki alƙawari ba. Ban miki alƙawarin zan kwato miki dukiyarki da take hannunsa ba. Zan dai masa magana. Ko ba haka ba? In Allah ya sa kina da rabo shi ma in akwai dan wani abin a tattare da shi saboda in dararai hannunsa inda kika sarariya duk abin da ya samu ai da magarin banza faran banza yake karewa kuma Allah ai baya azarta wanda arzikin wani gaskiya ne to
Habiba an yi kuskure dai. Na gode sosai da don Allah kai mun kokari. Wallahi an yi kuskure a baya. Ni duk wannan maganganu da na faɗi ni na faɗa ne tsakani da Allah abinda na sani tsakani na da shi. In kin ga dama kin koma kin gaya masa na ce gashi ruwanki. Ni dai har ga Allah ni gaskiya na gaya miki. Ni fa na kira ka fa don mu yi maganar nan. Amma kuma ya zai dalila ne. A'a. Dalila ne zan iya gaya mishi. Haka ne Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ba haka bane Alhaji Buba. Dalalin wada dai shi yafi kowa sanin kuɗin jariri. Gaskiya ne. Babu abinda ni zaka boye mu. To amma wallahi tun kana yin abin nan kana ganin kai kaɗai kake to fa jama'a yanzu sun san halin da kake ciki. Ko ba haka bane ne? Ina ji. To ni ko da wannan yarinyar ta zo ta yi min magana Habiba ni ban yi mamaki ba. Saboda jama'a sun san halin da kake ciki. Amma tashin hankali na irin yadda na ga Habiba. Ta mun bayanin abin da ya wakana tsakaninku marasa daɗi. Zunubi har da na rinto Alhaji Buba. Yarinyar nan ta dalilin da kake samu ɗan abin da kake samu, a'a sannan kuma kai ba za ka batta ɗan abin da ta samu ta juya ta tanana ba. Ka kama komai ka riƙe, ka hana ta komai. Idan na fahimce ka, dukkan wayannan maganganu naka na fahimce su kuma na gane su, amma yanzu abin da za a yi dukkan wani hakinta da na sani a kaina zan ɗauka na ba ta kayanta. Yawwa magana ta kuma wai in harkar ka in ka ga dama ka bari in ka ga dama ka ƙara nausawa daji saboda ba yau muka saba maganar nan ba. Na ja hankalinka ba so ɗaya ba so biyu nayi a'a ka ce ai bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci to bakin da Allah ya tsaga ije duk haukan duk nyaman da zai ije yi. Amma dai wannan yarinya ka tausaya mata ka sallami ka bata haƙƙinta. Ka je ka yi ni ba ruwa ni ban ce ka yi ba man kai wannan kuma ruwanka. Alhaji Muhammadu, shi fa wannan abu ba kaya bane na ɗauka na ɗora a kaina wanda za a ce ba zan iya sauke shi na ajiye shi cik. Ina fatan ka fahimce ni. Shin idan na ce na ajiye kayan nan wane ne zai ce dan mene haka? Babu. Daman ni na ɗora wa kaina. Kai ma gaba ɗaya na ajiye ne maka alkawarin na ajiye wannan harka ta wuce an yi ta an gama ta tafi kawai shi kenan. Alhaji Buba da gaske kake wannan magana? Da gaske nake yi Alhaji Muhammad, da gaske nake yi. Allahu akbar. Ka jama'a Allah ya karɓi tubanka. Amin. Allah ya karɓi tubanka. Amin Alhaji. Kai Allahu akbar. Kuma abin da nake so sai ka daɗa. Wallahi ne ma kake ka sani kai wallahi. Abin da nake so da kai kai haƙuri. Kai kanka ban so ka san wannan. Wallahi ne ma kake ka sani. Ai ban za ka ci Alhaji Buba. Wallahi tallahi ban za ka ci. Ka yi yadda kake so Alhaji Buba. Lalle Allah gafurur rahim. Amma ka yi yadda kake so Alhaji Buba. Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana. Amin dan girman zatin Allah. Amin. Na gode Alhaji Muhammadu. Kuma ka daɗa shawo min kanta kafin mu haɗu da ita. A'a ni ba abin da zai haɗa da ita kawai dai in ta ci kira yayi kai dai ka neme ta ku warware. Ba matsala. Insha Allah. Za a yi haka. Yawwa. To na baka lafiya. Na baka lafiya. A gaida mutum. To masha Allah. Na gode. Masha Allah. Na baka lafiya. Aikin banza aikin wofi. A matsayinsa na amini na kuma mai surutu shi yasa na tuba a gabansa. Kai ba kai kake ban abinci ba, ba kai kake bani sutura ba ka shayar da ni. Idan na tuba me zan ce? Ai tuba ba yanzu ba tuba ya tashi yanzu babu shi.